الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنات عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزغابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. ما شاء الله بارك الله فيك. sai dai idan kika zo ummu Mahmud nayi mulahaza in zaki zo karatun suratul ghashiya wajen fi jannatin aliya kina ba ta madda fi jannatin aliya. Barakallahu fiki malama ta ki yi haƙuri na miki gyara. Allah saka da aljanna. Tambaya ta gaba. Amma malam na ga da shadda akwai shadda a gurin fi jannatin aliya. Yawwa haka ne. Akwai shadda a kan idan kika zo ke akwai shadda dole zan taɓa ta da ƙarfi ko? Ai ba wai taɓawar ba, ina ga Abu Husna ya yi ‘yar mulahaza a nan. Kin ce fi jannatin maimakon fi jannatin aliya. To sai kika ce jannatin. Masha Allah malama a ɗan mun afuwa. Na'am malama. Amin. To Asira tambaya tana. Asira tambaya tana. Muna da tambayoyi nawa ne ya rage? Tambayoyin da ya rage Asira tambaya ta 8, tambaya ta 9. Ba ansa ta 2 ba ba. Tambaya ta 2. Kwarai kwa. Allah ya sa in ci ne ba ni wahala ba. 8 akwai 8 da ta 9 ba su da wahala 8 da 9. Akwai ta 2. Allah sarki da ta dauki wani da ta barka dai barkan ku. Wayyo Allah. Tana? Barka da zuwa. Ta dau tambaya ta 8 ta dauka. To tambaya ta 8. Sauki ta dauka kuma ba ustaz. Amma ai dan ni za a bawa kyautar yasa nake murna. Okay. Tambaya ta 8 take cewa surori nawa muke da su a cikin Alƙur'ani? Nawa aka saukar a Madina? Nawa aka saukar a Makka? Assalamu alaikum. To dingel turo dingel. Ummu Mahmud. Network.
Ina rike ta ne sosai. Digel turo Ina rike ta kafin sosai. network ya warware ta. Da Ummu Halabi ba ƙasa. Wadda kan mi laifi. Yawwa ga Ummu Halabi a ƙasa yawwa. Network ya rike Ummu Mahmud. Kuma tambayar nan mun riga da mun buɗe mata kenan. Dole ita ta ansa shi. Assalamu alaikum wa Idan ka bibiya rahmatullahi ta ma amsa muna sauke ta yi za ka Wa alaikum assalam wa rahmatullah. bari ka jin sauke ta. Ta zan an tambayar da ba tawa ba. A ba ke A ba. bar me shi ta zo ta. Ba